Wani shi ne ka tada mota ya filashin. Hello hello. Mallan ina ɗaliban ka wallahi na manta fasu ina na portal din makaranta. Ko wai ba kullum ba. Cikin file mallan do Allah ka kashe wai mallan. Wai ka ko wai sai yanzu suka cewa mu koma makaranta. Wallahi yanzu na ka shiga Facebook di ba ha gani. Na ga an kunna wai a koma makaranta. Bari ni koma wai ka ha gani. Ni wallahi ni ban koma makaranta na ko yanzu sai na ƙara zanti. An shi ni ba ha gani. Wallahi sai na ƙara zanti. Lalle wallahi na gani. Ka mun bari mu buye ta kabba bai gani ta. Awa Allah ka mun abinci in ci sayata waye. Je wallahi komai ban ci ba ko bani komai ba. Ayato a bani abinci sayata waye. Ayato ka fadan haja. Ka ji wani abu da kaji cikin gari. Wallahi a shi yaron nan dan iska na. Wani yayi tambual. Shin kai baka da labari? Wallahi kana ruwa. A dusa shit. Dan ka so garin nan. Wallahi an ce ma ta shi ka biya kala-kala shaye-shaye ka ya lalace. Haka na kaji cikin gari. Wallahi to barin wada ma wani aukaja kalisan addusashit ni fadan haja addusashi awoki nana na jinni wallahi duk wanda ya baka wanga labari wallahi ƙarya ta ya kai mahasada ne daina wallahi addusashir miyarinya guda gare shi komi da ka sani baye babu ruwa ne wallahi salihina shi dai mutane suna dai ganin kamar wani iska na wallahi komi bai kare san tare muka zama da shi wallahi yarinya ko ta gare shi baya soyayya kai ashe wallahi ƙarya ɗaya ta aka ta share min ni ma dai wallahi ka san ba saurin doka abu gari ne ba amma kuma waɗanda na faɗa min sai ni ga kuma kamar ba su yi min ƙarya amma wai ka san wani abu na ranar Allah na san sun taba faɗa da shi wanda ya faɗa min ka san sun taba faɗa ina ganin haushin ne na ya kai gaskiya ƙarya ta